sama a yau shagalin aure aka yi Shalele wani kin zama shalele amarya ce amarya amarya yau kam za ki je daki Shalele zo ki tare ta a gida na angonki ce amarya ladabi da biyayya ke ma angonki Shalele tarbiyya tun a gida akan baki ce amarya ki san matsayin aure da yin girki Shalele a zaman ki na aure karki daki ce amarya aure kin san shi ne a gaban daki Shalele ki zalla da ni da ga angonki ce amarya yawan ladabi ga miji yawan baki Shalele ya shafi yau na zo da waken ku ce amarya wakar aure ta isar da sakon ku Shalele shafi ne kam ka zama farin ango ce amarya gashi ka wuce sa'ar masu bin gogo Shalele ita zauna ya yan gwangwanin shago ce amarya kai wani amarya ga ta matarka Shalele saraki ka kai ga ta an baka ce amarya karke ta amana kar ka yau shaka Shalele dukkan hakkin na amarya ka dauka ce dangi da masoya na ta san barka Shalele ango ga ango a'a ce shan su kai kam kai hakuri da matarka Shalele mai shawara ɗai kam ke wani zan baki ce matsayina ne a ogan nan daki Shalele kin san matsayin manya da iyayenki ce zan yi kalamai masu tasiri abun ango da murya yau ake aure shagali budiri ga tambari na mare mu wani amarya ce gimbiya shamsu ne angonki ake aure shagali badiri ga tambari na amare Mami amarya ce gimbiya shamsu ne angonki ake aure shagali badiri ga tambari na amare Mami amarya ce gimbiya shamsu ne angonki Rasula kai la wata baraka Allah harin asaman kai ne masanin zahirin badiri An yi auren ƙauna idan komai yayyo tsanani kai ne magani na yi kayo mugu kayo nagari mu da kwanci amarya kawai iko in yi lafazi in sauke wasira ga in furta abin da na yi nazari shamsu ne angonta wakar aure zare da an goda amarya wani a yau kin sha shagali shamsu ne an gwanki Yau ake auren shagali badiri ga tambari na amarya Mami amarya ce gimbiya shamsu ne angonki ye salatu ganin nan kaga muhammadu manzo bayayye na amina hasken al'amari ye alihi da sabai ban ware ba dukan su na sanya a cikin wakar ba na fari wala ma wadata ne ai da waliyan Allah na asaman ma musoyan manzo albashari hada ni shamsi mai wakar aure buri na ga in ga annabi abin fadi matu manzo mai shan baki Yau ake auren shagali badiri ga tambari na amarya Mami amarya ce gimbiya shamsu ne angonki assalamu alaikum dangi nan zan wazan kura matan shamsi na za shagali na baki An yi auren ƙauna yawa gana wani sin zare isa sa sauti ko mata ku sake da jiki mu da kwanci amarya yi aure soyayya daura shamsi ya zama ango mai zo ga angon kirki shamsu ne angonta zama na lumana yau za ku yi kira angon naki gashi yanzu ku yi auren kauna amur su bai da irinki Yau ake auren shagali badiri ga tambari na amarya Mami amarya ce gimbiya shamsu ne angonki yi ango da amarya ku yi dace ku yi zama na amana ga wannan aure soyayya ce An yi auren ƙauna yi sunan manzo ku karaya zama ku na tare ku san na kan kuma dimun ne mu da kwanci amarya yi sai ku yi hakuri kuma kun jure rayuwar ku ta aure yi wannan shi ma kuma kunne shamsu ne angonta shamsa ango momi amarya kun zam yan gata fatan kai ne muka yi gunku an san ku da kirki Yau ake auren shagali badiri ga tambari na amarya Mami amarya ce gimbiya shamsu ne angonki Zero 70 34
sun cashewa. Iyan ne kan na yin murna da ma da masoya farin ciki sun nuna. Momi yanzu amarya ce Shamsu ya zama ango. Mutanen garin Kano har Legas na ga sun kai yau tattaki. Yau ake aure shagali badiri ga tambari na amare. Momi amarya ce gimbiya Shamsu ne angonki. Yau ake aure shagali budiri ga tambari na amare. Momi amarya ce gimbiya Shamsu ne angonki. Yau ake aure shagali badiri ga tambari na amare. Momi amarya ce gimbiya Shamsu ne angonki. Yau ake aure shagali budiri ga tambari na amare. Momi amarya ce gimbiya Shamsu ne angonki.